annabawa za su ceto, mutanen kirki za su ceto, kowa zai ceto. Da ya zo wajen Allah maɗaukakin sarki annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce da ya zo wajen Allah maɗaukakin sarki annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce Allah maɗaukakin sarki zai ceto. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya rage illa rahmatan rahim, babu abin da ya rage sai rahman wanda ya fi kowa rahma, babu abin da ya rage sai rahma wanda ya fi kowa rahma. Saboda Allah maɗaukakin sarki ba a sifanta shi da ceto, ma'ana zai ceci wani a wajen wa, babu wanda yake girman Allah maɗaukakin sarki, babu wanda yake girman ubangiji. Saboda haka shine wanda za a ceto a wajensa, ba shine wanda zai ceto a wajen wani. So wannan shine Allah maɗaukakin sarki, wannan kuma shine siffar manzon Allah maɗaukakin sarki tare da sahabbansa. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama yana ƙara tunatar da sahabbansa akan girma na ubangiji da matsayi na Allah maɗaukakin sarki da ikonsa don su gane cewa wasu ke mu'amala. So kamar yadda muka ji bayan Allah cewa waɗannan wasu ne daga cikin hadisai na manzon Allah maɗaukakin sarki wanda suke nuna mana girman Allah maɗaukakin sarki. Idan ka koma kan lura da ɗabi'a na Al-Qur'ani da sunnoni na Allah maɗaukakin sarki, ɗabi'a na Al-Qur'ani da sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka gane cewa duk abin da aka jingina shi da Allah maɗaukakin sarki yana zama yana komai girma. Al-Qur'ani ya zama babu wani tafi da ya kai saboda an jingina shi da Allah. Kaaba ta zama babu wani ɗaki da ya kai ta, babu wani waje da ya kai ɗakin Kaaba saboda an jingina shi da Allah. Duk wani abin da aka haɗa shi da Allah maɗaukakin sarki yana nuna maka cewa wannan abu, duk wani abin da aka haɗa shi da Allah maɗaukakin sarki sai ka ga cewa wannan abin ya girmansa ya ɗaukaka saboda wannan haɗa shi da aka da ubangiji, siffata shi da aka cewa shi ne Allah. Idan ka duba Al-Qur'ani, ayatul kursi ita ce mafi girman aya a cikin Al-Qur'ani saboda tana yin magana akan ubangiji. Domin Allah maɗaukakin sarki shi ne mafi girman abin da aka yi magana a kansa. Babu wani abin da za ka yi magana a kan shi duk wani abin da za ka yi magana da shi za ka yi magana a kansa, babu wani abin da ya kai magana a kan Allah maɗaukakin sarki. So Allah maɗaukakin sarki shi ne mafi girman abin da ake magana a kansa. Duk wani abin da za ka ba da labari a kansa, babu wani abin da ya kai Allah maɗaukakin sarki. So shi yasa ayatul kursi ta zama cewa ta fi kowace aya girma a cikin Al-Qur'ani saboda tana magana kan Allah maɗaukakin sarki. Qul huwallahu ahad ta zama ta fi kowace sura girma, ta zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffata ta da kasancewar ta ɗaya bisa na uku na Al-Qur'ani saboda tana magana kan Allah maɗaukakin sarki. Wallahu ahad ta samu wannan matsayi na kasancewar ta ɗaya bisa uku na Al-Qur'ani saboda tana magana kan Allah maɗaukakin sarki. So ka duba ayatul kursi ka kalli abubuwan da ta kwansa ka ya isa ya nuna maka cewa lallai tabbas wannan ita ce mafi girman aya a cikin ayoyin da Al-Qur'ani ya magana kan su. Tana magana kan ta kunshi siffofin Allah, daga cikin su akwai mafi girman sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an roki Allah madaukakin sarki da su Allah yana amsa. Su ne al-hayyu al-qayyum. Al-hayyu wanda yake nuni ga cewa Allah shine raye, rayuwarsa ba ta da ƙarshe. Babu wani wanda ya sai wannan kansa an ba ubangiji shine wanda yake raye, babu wata rayuwa, babu wani abu daga cikin rayuwarsa wanda yake kare, babu kuma wata rayuwa da take tashi. Shi yasa Allah yake sanya jibawansa ya ambaci cewa lallai shi raye ne, mahalicci ne kuma raye ne wanda yake babu mutuwa tare da shi, babu karewa tare da shi, rayuwarsa kuma ba ta da kashi. Shi yasa Allah masaki a cikin suratul Rahman yake cewa kullu man alaiha duk wani wanda yake bayan ƙasa zai kare, duk wani wanda yake kan doron ƙasa za a wayi gari wata rana ya kare. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Zumar yake cewa za a yi busa a cikin kaho fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, duk wani wanda yake cikin sammai kowane ne shi sai ya fadi, wa man fil ardi illa man sha Allah, sai kawai wanda Allah madaukakin sarki yake so. So za a wayi gari babu wani wanda yake da rai in ba Allah madaukakin sarki shine zai zo ya gaji ƙasa da abin da ke cikin ta. So wannan ita ce rayuwa ta Allah wacce take bata da ƙarshe kuma tana cike da kamala, tana cike da cika, tana cike da yabo, tana cike da iko, tana cike da iya. Haka kuma Allah madaukakin sarki ba kawai raye ne kadai, Allah ya sanya da siffa wacce take ta alqiyam bin nafs. Allah madaukakin sarki shi alqayyum, ma'ana wanda yake tsaye da kansa baya bata kowa. Wannan shi ne. So shi yasa waɗannan sura idan ka kalle su ɗaya daga cikin abubuwa ne da suke kadaita Allah mai sarki su mai da Allah madaukakin sarki shi kadai ne wanda yake banta su.
saboda babu wanda ya sai ci shi raye da zai mutu kowa mala'ika ne aljani ne dabba ce menene komai za a wayi gani wata rana babu shi. Hakanan kuma in mutum ya dade, in aljini ya dade, in mala'ika ya dade, babu wanda ya isa ya daga kansa ya ce shi ya tsaye da kansa baya bukatar kowa kun ba ubangiji. Allah marasaki wanda ya halicci duk halittu shi kadai ne wanda yake baya bukatar kowa, baya bukatar taimakon wani, baya bukatar izinin wani in zai wani abu, baya bukatar wani ya duba abin da ya gani ya gani ko bai ba. Duk abin da Allah madaukakin sarki yake cikakke ne, cikakke ne, babu kuskure a ciki, kuma baya bukatun taimakon wani a ciki. To shi yasa wannan sunayen suka zama cewa suna ɗaya daga cikin manya-manyan sunayen ubangiji wanda idan ka kira shi da su ana sa ran addu'an ka za ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah madaukakin sarki. Idan ka ci gaba sai ka duba a gani a cikin wannan da Allah madaukakin sarki ya mana magana akan kursi wanda Abdullahi ibn Abbas yake cewa ai wuri ne inda Allah madaukakin sarki yake sanya abubuwan sa. Amma ka duba ga mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana kan kursi. Allah ma sai ki kansa a cikin Qur'ani mai yace al-kursi ya yalwaci shi wannan al-kursi kujera ta mulki ta Allah madaukakin sarki ta yalwaci sabbai da kasai gaba ki gansu. Ya zo a wasu ata cewa inda za ka ɗauki sammai da kasai gaba ki ɗansu ku sanya sa kan kursi za su zama cewa ba kuma bane gaba ki gansu ba za ka gansu. So wannan kursi Abdullahi ibn Abbas da mutane irin su Abu Musa al-Ashari suke cewa waje ne na inda Allah madaukakin sarki ke sanya kafafunsa kai. To dan Allah mutum ya tsaya kan kursi kawai tsaya kan kursi wani irin girma ne ke kursi. Ta haka za ka fahimci cewa ashe idan malamai suka gaya maka cewa Allah madaukakin sarki ka daina magana dan ba za ka iya gane cewa ya ji ubangiji bai. Ashe saboda kallon waɗannan abubuwan ashe malamai suna da gaskiya kan wannan. Saboda duk inda kai da mutum ya gaya maka ya hakikan kursi yake ba zai yi kowane shi yasa Allah mar saki sai ya gaya maka kan ma ta bal arshi sai aka taba maka al-kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka kursiyu wasi'a samawati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka cewa ai wurin da Allah madaukakin sarki yake saki kasa kuma yake ce maka wal arshu la yuqaddimu qadrahu illa Allah. Kuma al-arshi babu wanda yake ya isa ya gaya maka hakikan girman arshi ba ubangiji. Ma'ana sai aka taba maka kursi a gaya maka girman shi hankalin ka ya tafi sai aka ce to wannan kawai shi ne. So kaga tun da ka kasa fahimtar ya wanda yake kar ma kai tunanin gane girman arshi haba jama'a ku tsaya ku tunani duk girman wannan abu. Shi yasa saboda tsabar girman arshi Allah ba sauke su fata kansa ne shine ma mucin al'arshi, shine ma mucin al'arshi. To wannan kawai sun isa kamar yadda muka ji daga baya sun isa su sanya wa mutum kawai gane cewa ne lallai Allah madaukakin sarki babu wanda ya kai shi. Ka duba karshen wannan ayan suke nuni ga cewa lallai ilimin Allah madaukakin sarki ya wuce komai, ilimin Allah madaukakin sarki ya fi komai girma na Allah madaukakin sarki da ruwinsa akan bayan ya wuce komai. Shi yasa za a ga cewa abu ne wanda yake a cikin fita cikin ɗabi'a ta mutane, hatta yara wanda ba a karantar da su addini in dai ba a canza musu gani ba, duk wanda ka taba in dai ya san Allah ba saki ka neme shi ka tambaye shi idan ubangiji yake ba zai ce maka ubangiji yana ƙasa sai daga hannunsa sama ya ce maka Allah ba saki yana sama. Saboda babu wani hankali babu wata kwakwalwa wacce take da lafiyarta wacce ta isa ta ce maka Allah ba saki yana ƙasa sai dai ne sama, saboda Allah ba saki ya dauka. Wannan shine abin da malamai suke cewa siffa ta Allah madaukakin sarki ta ulubu ta kunsa cewa yana sama, babu abin da yake sama ubangiji. To kaga uluwinsa ya fi komai girma. Shi yasa in ba mance ba a cikin abin da ya gabata muka ce duk abin da duk wani abin da ya jingina da Allah madaukakin sarki ya fi komai girma. In ka zai ke ma Allah madaukakin sarki ta kowane bangare sai ka samu cewa girman sa ya wuce duk inda kake tunani a wannan jami'a. Ka duba wulugu na Allah madaukakin sarki, ka duba daukakansa, ka duba duk girma waɗannan sammai da kasai tsakanin sama da wacce take binta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tafiyan shekara 500 ne tsakanin kowace sama tafiyan shekara 500 ne. Allah kaɗai maka kan sanin wace irin da wani irin nisa ne da wace irin tafiya ce da wani irin sauri ne, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gawa tafiyan shekara 500 ko tafiya kake da kafa a hankali ka san cewa abu yana da nisa. Amma waɗannan gabaki ɗayansu aka ce maka idan Allah maɗaukacin sarki ya ɗora su akan arshi ba komai bane, sannan kuma ya ce maka ya daidaita akan arshi.